الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa barkanmu da sake zuwa wannan shafi ta My Grassroots. Shafi ne wanda yake koyar da abubuwan da suka shafi tushe musamman ma na yaren Larabci, inda muka fara da abin da ya shafi huruful hija'iyya ma'ana baƙaƙe na Larabci tun daga alifun har zuwa inda muka ya sawwaƙa. Idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi to kada ya manta ya yi subscribing in bai yi ba, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi wannan kamar yadda ya dace. Sannan akwai darussa da dama wanda muka ɗaura wanda za su taimaka ma mai karatu ya fahimci abin da muka sa a gaba. Duka dai akwai a ƙarƙashin wannan shafi ɗin ta My Grassroots ɗin kenan. Mutum zai iya waiwayan wannan ya kalle su kamar yadda suka dace. Akwai like, mutum ya taimaka ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, sannan mu fahimci abin da muke yana ƙayatar da mutane kuma suna jin daɗinsa. Wannan ba mu gushe ba muna cikin ad-darsul awwal ma'ana lesson 1, sai dai yau kuma insha Allah za mu ɗan waiwayi karatu da muka yi ne a baya ma'ana muraja'a kenan, ma'ana maimaita abu da muka yi a baya su za mu ɗan maimaita yau insha Allah. To wannan kamar yadda kuke gani wannan shi ne alifun, wannan shi ne alifun, wannan kuma shi ne ba'un, wannan kuma shi ne ba'un, sai wannan kuma shi ne ta'un, wannan shi ne ta'un, wannan kuma sa'un, wannan kuma sa'un, wannan kuma dalun, wannan kuma shi ne dalun, sannan wannan kuma shi ne zalun, wannan shi ne zalun, wannan kuma shi ne ra'un, wannan shi ne ra'un. ‘Yan uwa kada a manta idan mutum bai yi subscribing ba to ya taimaka ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa, wannan zai ba shi dama a tunatar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi abin kamar yadda ya dace, saboda ba ma so mu bar wani a baya yayin da muka zo mun fara haɗa baƙi musamman tunda wannan shi ne tushe to muna so kowa mu tafi da shi tare. Idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa to ya samu ya bibiyi darussa na baya, akwai su a cikin wannan shafi ɗin ma'ana My Grassroots. Wannan kuma shi ne zayun, wannan shi ne zayun, wannan kuma shi ne sinun, wannan shi ne sinun, wannan kuma shinun, wannan shi ne shinun, wannan shi ne sadun, wannan shi ne sadun, wannan shi ne badun, wannan shi ne badun, wannan kuma shi ne ba'un, wannan shi ne ba'un, wannan shi ne za'un, wannan shi ne za'un, wannan shi ne ainun, ainun, ghainun, ghainun, fa'un, fa'un. Wannan shi ne fa'un. ‘Yan uwa kada a manta muna ƙara tunatarwa mutum idan bai bibiyi darussa da muka yi a baya ba ya yi ƙoƙari ya bibiyi wannan darussa tunda duka videos ɗin suna ƙarƙashin wannan shafi ta My Grassroots. Idan bai yi subscribing ba mutum ya taimaka ya yi subscribing ya danna alamar ƙararrawa, saboda wannan yana ba da dama a tunatar da mutum duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi don ya samu ya bi kamar yadda ya dace. Sannan mutum ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke na mutane suna jin daɗinsa sai mu ci gaba da haka. Sannan idan akwai tambaya ko abin da mutum bai gane ba ko shawara ce yake so ya ba mu to akwai comment section mutum zai yi amfani da wannan